iyayen zumunci Allah wallahi in dai mace da mace za a haɗu ko a ina ne in za ga sun haɗe da zumunci Allah ai maza kuwa sabon maza ai mun zumuncin mu dan tsi kawai ai sai dan ga wani wallahi sai dan ga ta gani ina ruwan kurbani sunan wani goma baya goma ba sana ya kwa ita ma cikin ne daidai ne wa kenan mai dakin daka me zafi haka waye aike ka ne waye saka to zumunci kuma dan ya wayar haduwa kuma ba shi ka san zuwa da zumuncin da haka ita me naka to ga mun zo asibiti ki kama kanki a nan gurin ban da kaddara ban kai ka riga ka san ina ne ina kai ni ke cewa ban da kaddara a to da na ki ringa fara sannu ku dai ya baka da ina gajiya yawa assalamu alaikum madalla su ma wannan da ka tafiye su tun da mata biyu ne amma dai dukkanin waɗannan su ma matsalar mu irin matsalar su irin ta muce layi za su zo shin tsawo zan je tambaya ji ko likita ya kika saki kika yi mun ba daidai ba gurin nan sai jikin ki ya ga wallahi kai ma haka kamar da na gajiya assalamu alaikum na gajiya lafiya lau na ce likitan bai karaso ba ne a bai karaso ba bai zo mu shi ma shi bike jira mu ma nan kaga mata tana ciki ne ita ma wata biyu kullum sai ta amai to ina ya Allah babu ya Allah sai na zuwa can sabon gari sai mata magani a gurin Muhammadu nan shagon ne akwai to tambaya kai to sai Muhammadu ina zo ka ne ba za masa bayani ba dan wani ba dan uwan kan da yazo asibiti ai zama nan wallahi shi ke da na baka labari to in mun je gurin malam Muhammadu wannan shagon mai akwai sai ibanu magani mun taba zuwa da makoli shi kuma wani yaro ibanu ma magani na bata na gargajiya ke yau na kwaya ne sai wani ce kaga ka kiyaye ba wa matarka kwayoyin tana hadiya ba tare da sanin likita ba gaskiya bai dace ba shine abin da ya sa muka zo nan ba na mantawa a 1977 ina yara labari ka zo yi ko likita zaka jira a likita ne to sai kware da mana su yawa an ce likita bai zo ba tsanuguri an ce likita bai zo ba za ki je ki zauna kusa da matan can kika zauna kusa da matan can kuma a yanda na lura sun dauka ni da ke miji da mata ne to haka za mu tafi to ban da kaddara ma ai ke ni zaki ce ban da kaddara akwai mutsiya ce saboda ki mu je ki ba mu sai Allah ga fa mu je wuce sai ki wuce can gurin su ga gurin yan uwanki nan mata shiga ke wayo ki kama kanki Allah sarki yawa Allah sarki an dace da ganin wannan auren soyayya ne auren soyayya ne sai wallahi ai ina ji anan kuke ne anan muke da amma na zauna a Lagos to amma kun ga kwaban kasa kada uku ne akwai wacce ake kwabawa a sa mata bakuba akwai wacce akan kwaba ta kasar zuriya ba a dukka sannan ku dai yawa sorry fa na dan aje ku yanzu shiga to zan danna gararrawa to wanda ya fara zuwa sai shigo yawa kamar da kai kadirin mamuri don wa'alamin wahayya kaga na san da ta kai daga ta kai baya dariya ina dariya amma ba sosai ba sannan da Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf kuma likita ne likitan ido ne ya cake sannan sai ya cake tas sannan zai tuwa cakewa fa ta wiwi ke ta wiwi Mandula sai ina Mandula kaga ka gangan na taba shi na taba da dakin sa ta mutun nawa shi dai ta yake shine ta ina ma gaskiya amma kaga ba Allah nan wai izo isa mu mata marasa lafiya kaga almari dan yarinya har da kuma yadda dariya bashari
Yawwa. Wa alaikum salam. Yawwa. Yaya haka kuma na ganku ku biyu? Mata ya kamata mu fara duba yanzu. Ba matsala likita. Tare muke da ita. Ni na zo da ita. Kuma mai ɗaki na ce. Duk wani abu da ake bukata kuɗin da za a biya ni zan biya. Don haka ba matsala bane na mu shigo tare. Kuma ka gama duba min ita kafa ta mai da ita gida. Wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta. Gwade likita. Ashe ka gane dan duniya. Ku zauna.